نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. يومنا هدوء وتر الربيع الأول hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1448 wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin alkur'ani mai girma a cikin suratul an'am. Mun tsaya daidai aya ta 39 a jiya. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 40 daidai. Kafin mu shiga a cikin tafsirin alkur'ani mai girma, muna ci gaba da jimaman rishin babban malami Malam Aliyu Ladan da wannan majalisin shi ne, don wannan bancin nashi ne, da wannan kujerar da nashi ne. Allah ji kan shi ya mashi gafara. Tunda ya bar su ba a sauya su ba har zuwa yanzu. Kuma yana ɗaya daga cikin malamai da ɗaɗɗu a wannan masallacin. Kusan duk waɗanda suka yi limancin masallacin nan na 5 salawat, to babu wanda ya kai daɗewar shana. Kusan shekara 12 a nan wurin. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kanshi da gafara, ya kanshi da rahama, kuma shaharar da ya garin nan ko a Najeriya bai yi ta ba. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi a garin nan fiye da ko'ina, kuma ya yi majalis wuraren karatu daban-daban, kuma shi ne farkon wanda ya raya masallacin nan da karatuttuka. Gabanin zuwan shi babu wani karatu na dindindin da ake masallacin nan, sai dai abinda ba a rasa ba na faɗakarwa da tunatarwa da muhadarat in sun samu, amma dai a ce durus ga suna ana tafsiri, ana fiqhu, ana tauhidi, kullum kowace rana a sati akwai karatu. Gaskiya shi kada ya fara wannan, kuma bayan tafiye shi Allah ta'ala ya taimake mu muwa muka dora daga inda ya tsaya. Alhamdulillah, tun barin shi har wayo ba mu taba dakatar da karatu ba, sai in tafiya ta same mu, ko mun ta yi umara, ko mun ta yi aikin hajji, ko mun yi wani tafiya dai wanda zai dan yanke mana karatun, ko kuma rashin lafiya. Kusan yau shekara na ga ya kai 10, 12 ko 13. Ya ma yi maka nan ko? Yau muna 2026 ko? Kuma yana ga ya barin garin nan ne 2010 ne ko? Da 10, tsakanin da 10 zuwa 11 bar garin. A bakin yanzu shekara nawa kenan? Wajen shekara 15 da barin garin nan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya fi masa sa jiyan da ya ta zamanto kafara a gare shi. Allah subhanahu wataala ya saka mai da gidan aljanna da dukkan mamatan musulmi gaba daya. To Allah subhanahu wataala ya ce, qul ara'aytakum in ataakum adhabullahi aw atatkum as-sa'atu aw ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Malam yace, yaqulu ta'ala li rasulih. Allah subhanahu wataala yana fara manzon shi, qul lil mushrikina billah, cewa ka fada ma waɗanda suke hada Allah subhanahu wataala da wani shi, waɗanda suke bauta ma wani Allah, gumaka ne ko ba gumaka ba, al'adilina bihi ghayra, waɗanda suke daidaita wani Allah da Allah, waɗanda suke ganin da Allah da wani shi daga cikin waɗanda suke ganin girman su duk ɗaya ne. Ka fada masu, ara'aytakum, ku gaya mani, ku bani labari,
in atakum adabullah, idan azaban Allah subhanahu wataala ta zo muku, aw atatkum as-sa'a, ko kuma idan alkiyama ta zo muku, a ghayra Allah tad'un, shin wani Allah za ku kira? In kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne ku gaya mana wani Allah za ku kira ko Allah za ku kira. Ai idza hasalat hadhihi al-mashaqqat, idan wayannan abubuwa irin na wahalhalu suka zo muku, wa hadhihi al-kurub, da irin wayannan abubuwa irin na bakin ciki, azaban Allah ko tashin alkiyama. Tashin alkiyama azaba ce, wahala ce ga wanda bai da imani. alal kafirina ghayru yasir wa kana yawman alal kafirina asira. يقول الكافرون هذا يوم عسر. saboda haka ranar alkiyama tana da wuya, tana da tashin hankali ga wanda bai da imani da Allah subhanahu wataala. Amma wayannan ayoyi sun nuna cewa mai imani abin yana da sauki gare shi, kamar yadda Allah ya ce wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Bayan Allah na kwarai wayanda suka je ma Allah subhanahu wataala da kyawawan ayyuka, Allah ta'ala ya ce su daga tashin hankalin wannan ranar amintattu ne. Da haka duk wanda ya bada gaskiya da Allah subhanahu wataala kuma ya aiki kyakkyawa, to Allah zai amintar da shi wannan rana. Wanda kuma bai bada gaskiya ba, to zai tashi a cikin mawuyacin hali a wannan rana ta alkiyama, allati yattarru ila daf'iha, wanda yake da bukata ya zuwa tunkuɗe wannan bakin cikin da ingije wannan wahalan. hal tad'una alihatakum wa asnamakum, shin za ku kira allolinku, za ku kira gumakanku da kuke bauta ma wanda ba Allah ba a cikin wannan yanayin? Am tad'una rabbakum, ko ku za ku kira Allah malikin, al-malik al-haqq al-mubin, Allah subhanahu wata'ala wanda yake wato sarki ne na gaskiya, kuma wanda yake bayyana gaskiya ga bayin shi domin su samu ya aiki da gaskiyan da ya bayyana musu tsira ranar alkiyama. wa za ku kira? Wayancan gumakan wayanda suke ƙarya ne ba gaskiya ba, wa anna ma tad'una min dunihi al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, ko Allah ta'ala shi kare za ku kira. Wayancan da yankun kira su, in tad'uhum la yasma'u du'a wa law sami'u mastajabu lakum wa yawm al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum. In kun kira su, Allah ta'ala ya ce ba za su ji ba, in kuma sun ji ba za su yi amsawa haji. Saraka babu wanda za ka kira ya ji ka sai Allah subhanahu wataala, babu wanda kuma zai ji ka ya karba ma kiran ka sai Allah. Duk wani wanda ba Allah ba zai iya wannan aiki na Allah subhanahu wataala ba. Allah ta'ala ya ce bal iyyahu tad'un, a Allah subhanahu wataala shi kadai za ku kira. fa yakfihu ma tad'una ilayhi, sai Allah ta'ala ya yayi abinda kuke yin kira zuwa gare shi, in sha'a, in Allah ya so. wa tansawna ma tushrikun, kuma za ku manta abinda kuke hadawa da Allah subhanahu wata'ala. Malam yace fa idza kanat hadhihi halakum, idan wannan ya zamanto shine halinku, ma'a andadikum, tare da gumakanku, inda shada'idi, a wurin shiga cikin tsanani, a wurin samun kanku a cikin wahalhalu na rayuwa, dan saunahum, za ku manta da su, li'ilmikum, saboda kun san annahum, cewa lalle su la yamlikuna lakum darran wala naf'a, ba su mallakar cuta ko amfani a gare ku, ba za su iya cutar da ku ba, kuma za su yi amfanin ku ba. Wala mautan, kuma ba su mallaki mutuwa gare ku ba, ma'ana ba za su iya kashe ku ba. Wala hayatan, ba su mallaki rayuwa ba. Wala nushura, ko kuma bayan mutuwa su tara ku. Wannan shine yanayin wanda ba Allah subhanahu wataala ba, wanda ake bauta ba, wanda ake daukin wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah subhanahu wataala a bashi. Wannan shine halin shi, bai mallaki ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba, ba shi kaga bai dace a bauta mashi,
bai da wannan haƙƙin. Wanda yake da haƙƙin bauta shine Allah subhanahu wataala shi kadai, babu abokin tarayya a gare shi. Saboda haka Allah ya ce bali yahu tad'una, a'a Allah subhanahu wataala shi kadai za ku kira a wannan lokaci. Wa tukhlisuna lillahi du'a, kuma ku tsarkake kira zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Saboda mi li ilmikum, saboda kun riga kun san cewa annahu huwa an-nafi'u ad-dar, cewa Allah ta'ala shine mai amfani, kuma Allah ta'ala shine mai cutarwa. Mai baka abin da zaka amfani da shi shine Allah, mai hana maka kuma abin da kake so shine Allah. Allah bai da abokin tarayya ce, babu wanda zai amfane ka da komi, karami ne ko babba, sai Allah. Kuma babu wanda zai hana ka abin amfani karami ko babba, sai Allah subhanahu wataala. Al-mujibu, saboda sun riga sun san cewa Allah ta'ala shine mai amsawa li da'watil muqtar, ga addu'a mutumin da ya shiga cikin matsi, cikin mawuyacin hali. Allah ne kada yake karba mai addu'a. Amman yujibul muqtar idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahu ma Allah. Babu wanda ya sai karba ma a lokacin da ka shiga mawuyacin hali, ka shiga cikin matsi, cikin kunci, cikin damuwa, babu wanda ya sai fitar da kai daga cikin ta sai Allah subhanahu wataala. Wa ma balukum fi ar-rakha'i tushrikuna bihi, to me yasa a cikin wadata kuma cikin walwala kuke hada Allah subhanahu wataala da wani? Me bambanci? A cikin wuya sai ku kira Allah shi kada, in kuma ana cikin dadi sai ku kira wani Allah subhanahu wataala. Wa taj'aluna lahu shuraka, kuma ku sanya ma Allah subhanahu wataala ababan tarayya. Hal dallakum ala zalika aql, shin ko akwai wani hankali da ya nuna maku haka? Aw naqlun, ko kuma wani dalili da ya nuna maku yin haka ya kamata? Am indakum min sultanin bi hada, ko kuna da wani hujja da wannan abin da kuke aikatawa? Ko dai akwai wani hankali, to babu shi, ko akwai wani dalili, babu shi, ko akwai wata hujja, duk babu. Kawai tsaban son zuciya ne da taurin kai a tsaya a bauta ma Allah shi kadai. Amma ko dai cikin wayannan abubuwa babu. Duk wanda yake shirka da Allah bai da hankali. Duk wanda ya tsaya yana bautar wani Allah to bai da hankali, hankalin shi bai amfane shi ba. Domin wannan da ka tsaya kana bauta ma wanda ba Allah ba, ka fi shi. Da kana da hankali da baka tsaya ka bauta mashi, ka fi shi komi. Misali wanda yake bauta ma gunkin da yake tsayi ba ya motsi. Kwanakin nan mutanen Indiya suka zuba gumakansu cikin ruwa, Allah ne ake ɗauka, da ƙarfi ake tura shi. Ba ma irin wani cikin girmamawa ko a sa wasu igiyoyi haka a zira shi cikin ruwan. An gama aiki da shi ya tsufa, kawai za a zo bakin ruwan kaga an tura shi da ƙarfi ana kuwa, domin irin shi yana can an sake wa cikin ɗakin bauta. Wannan ai babu hankali a ciki. Allahn da ka tsaya kana kuka, kana roƙon shi kuɗi, aiki, kana roƙon shi makami, haihuwa, kana roƙon shi aure, kana roƙon shi ci gaba a cikin rayuwanka, shine za ka zo kuma ka tilla shi cikin ruwa. Kuma wanda ka kawo a madadin shi, shi ma wata rana haka za ka mishi. Kaga babu hankali a ciki. Sun ƙirƙiro ma kansu abin da yake nuna musu cewa wa'annan gumaka ba alloli ba ne, kuma ba su da haƙƙi ɗaya daga cikin haƙƙoƙin bauta. Zalunci ne su ɗauki haƙƙi ɗaya daga cikin haƙƙoƙin bauta su ba su, wanda babu wanda yake da wannan haƙƙi sai Allah subhanahu wataala. To amma tunda ba su da hankali, kaga shi kenan, idan an ce ma mutum baya da hankali to komai yayi sai ka zara mai idanu kai kallon shi, domin hankalin shi bai amfane shi ba. Allah ya kiyaye. Bal taftaruna ala Allah al-kadhiba, kuna yi ma Allah ƙarya dai ne kawai. Bana babu komai cikin shirka da Allah sai ƙarya. Shaci faɗi ne, kiran ƙarya ne kawai, babu gaskiya a ciki.
Allah ya kiyaye. Don haka wayannan ayoyi guda biyu sun nuna mana mahimmancin kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, kuma sun nuna mana irin bala'i da sharrin da ke cikin bauta ma wannan Allah. Dama ita wannan sura tsantsan tauhidi ne a cikin ta. Tauhidi ne tsabagen sha Allah subhanahu wataala yake zubawa a cikin wayannan ayoyi da ke cikin wannan sura mai girma. Allah ya sa mu dace. Amin. Ya Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablik. Allah ya ce wa laqad arsalna lalle mun aika ila umamin ya zuwa al'ummomi min qablik gabaninka, min al'umami salifin daga cikin al'ummomi waɗanda suka wuce, wal qurunil mutaqaddimin da kuma shekaru waɗanda suka gabaci shekarunku da lokutan da suka wuce lokutanku. Mun aika musu manzanni, mun aika musu annabawa, wa kadzabu rusulana, amma sai suka karyata mana manzanninmu. Kamar yadda Allah ya ce, inna arsalna rusulana tatra, kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu atba'na ba'dahum ba'da وجعلناهم أحاديث وبعدا لقوم لا يؤمنون. Allah ya ce sa'an nan muka aika manzanni ɗaya bayan ɗaya bayan mun halakan da wa'ancan. To duk lokacin da manzo ya je ma al'ummar shi, sai al'ummar su ƙaryata shi. To shine nan ba Allah subhanahu wataala yake ƙara faɗa mana. Fa kadzabu rusulana, sai suka ƙaryata manzanninmu. Ba wai dukkan su al'ummomin bane. A'a, mafi yawan su ne suka ƙaryata manzannin. Ko ba haka ba, kowane annabi da Allah ya aiko to sai ya samu waɗanda suka gaskata shi, amma 'yan kaɗan ne lura da waɗanda suka ƙaryata shi. Waɗanda suka ƙaryata shi su ne mafi yawa, ana cikin kashi 10 mutum 9 ya ƙaryata shi. To shi yasa Allah subhanahu wataala sai kaga Allah ya ce sun ƙaryata, lura da su ne suka fi yawa. Ko ba haka ba, kadzabat adun al-mursalin, kadzabat samud al-mursalin, kadzabat qaum nuhin al-mursalin. Tare da cewa cikin su akwai masu imani, amma saboda ‘yan kaɗan ne ba su da yawa, shi yasa Allah ta'ala sai ya musu bugu guda ya ce dukkan su ma sun karyata. Amma akwai ɗaiɗaikun su wa'anda suka ba da gaskiya, kamar da zaka ji Allah na cewa fa anjaynahu walladina ma'ahu, muka tseratar da shi kuma muka tseratar da wa'anda ke tare da shi. Saboda haka ba gaba ɗaya suka karyata ba. Wajahadu bi ayatina, kuma suka yi ta jayayya da ayoyinmu, wayanda muka aiko annabawanmu da manzanninmu da su. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra, sai muka kama su da tsanance wad dharra'i da cututtuka, ay bil faqr, muka kama su da talauci. Ma'ana talauci wahala ce, talauci azaba ne. Ba abu ne mai daɗi ba. Saboda haka yana daga cikin mawuyacin hali da matsanancin halin da ɗan adam zai shiga. Domin talauci shi ke mai da ka ba komi ba, kuma ka rena kanka. Ko ba haka ba? Saboda haka talauci ba ya da daɗi, Allah ya raba mu da shi. Kuma da talauci ba za a gina addini ba. Ko ba haka ba? Sai da kuɗi za a gina addinin musulunci, a yi masallaci wani gajeji da zai ɗauki dubban musulmi su yi sallah a ciki, a yi makarantu, dole sai da kuɗi. A tura ɗalibai su je su yi karatu garuruwa, ƙasashen waje, dole sai da kuɗi. Don ma an tura ka daga nan ka je ka yi karatun, can ana yin karatun kyauta, kana buƙatar kuɗin da za su kai ka garin, kana buƙatar guzuri. Ko ba haka ba, dole sai da kuɗi. Sannan can inda ka je ana karatun kyauta, ai ba kyauta ne ake karatun ba, biya maka ne za a yi, wani ɓangare ne zai biya ma karatun. Wata jiha ce, wasu mutane sun ɗauke nauyin duk wanda ya zo karatu a wannan makarantun a ɗauke da waine shi kawai, da cin shi da shan shi da karatun shi da komai a bashi. Mutane akwai ƙoƙari, musamman ƙasashen Larabawa. Ana zuba kuɗi maƙudai domin mutane su samu su yi karatu sa addinin musulunci.
za ka je ka tadda makaranta guda ne tana dauke da wajen ɗalibi 15,000 ko 20, nan suke ci nan suke sha nan ake masu sutura, nan ake biyan malaman da ke koya musu karatu duk wata. Kaga in akwai talauci za a yi wannan? Zai yi ba. Saboda talauci yana bata abubuwa da yawa, kuma rahama ce ta Allah shi talauci, ba wai azaba ba ce tsantsa ba. Yawa, ba wai tsantsan azaba ba ce, rahama ce, tausayi ne na Allah. Domin kuma aka yi kowa mawadaci ya kenan. Muna fahimta ko? To Allah subhanahu wataala ya kama su da talauci wal marad, kuma Allah ta'ala ya kama su da curuta daban-daban, rashin lafiya iri-iri, walafat da bala'o'i daban-daban, wal masa'ib da musibu daban-daban Allah ya kama su. Me yasa? Saboda sun ƙaryata annabawa, saboda sun ƙaryata manzanni. Amma duka Allah ya masu wannan rahmatan minna bihim, kana ji Allah ya ce mun yi masa haka ne saboda tausayin mu gare su. Sai Bahaushe ya ce wani hani Allah baiwa ne, wani abin Allah yana ka to kyauta ce ta musamman. Domin wani abin ba za ka same shi ba in ba da yin wahala ba, ko ba haka ba? Wasu masallatan, wasu makarantun ba za su cika ba in ba don wahalar rayuwa ba. Ka zo ka tadda masallaci malam har waje ana sallar azhar ya cika, kamar wannan masallacin har waje da mutane ne. La'asar haka nan, magar kowace sallah. Allah subhanahu wata'ala yana jarraban mutane da rishi, saboda a lokacin ne mutane za su mai da lamarinsu ga Allah. Daɗi ne mu mutane yawa, to bijire mu bauta Allah suke. Wadata yana sa mutane su shagaltu daga barin Allah subhanahu wata'ala, ita shagalin kawai dukiyarsu da neman duniyarsu kawai. Amma idan Allah subhanahu wataala yana jarraban mu da wasu abubuwa, to sai mu ta dawowa wurin Allah. Dan adam in kullun zai tashi baya da matsalan komai yana da, kuma komai na tafiya da kyau, to shi yake da lokacin ya tsaya roki Allah ya ce Allah a kawo. Ana kawo yadda yake son ana mashi. Amma idan Allah subhanahu wataala yana jarrabawa lokaci bayan lokaci, sai ga ana dawowa wurin Allah. Amma haka ban ka miƙe ƙafafuwanka cikin gida kawai suka yi ta baccinka, baka da matsalan kuma bare ka tashi karfe 3:30 ko karfe 4 ko 4:30, kai me? Abinda shaidan zai nuna ma kenan, ba abinda za ka yi, me kake so? Komai ana ma, komai kana da shi, komai kana samu. Amma idan akwai wata bukata, akwai wasu abubuwa, akwai wasu kayanka suna bisa hanya, ba mamaki su ki zuwa, ba mamaki su, ba ka da tabbas, me ya kamata ka yi? Kana tuna girman Allah, kana tuna malamai, kuma kai ma kana mi yawwa. Wata carbinka zundume miya kana ta ja. Talauci shi ke sa mutum ya duka ma Allah subhanahu wataala, kaga mutum ya kaskantar da kai ga Allah. Amma idan mutum na da wadata, wani lokaci ma mutum zaka ga ya ma fi son ya je masallacin da ba a tunatarwa, ba a komi cin wani, domin ka faɗi malamin shi. Ko ba haka mutane suke ba? Ga masallatai kusa da shi, saboda ana faɗakarwa, ana nasiha, ana koyarwa a ciki, ba zai tsaya wurin ba. Dan ka faɗi laifin shi, ko dan ka faɗi wani laifi, ko dan a faɗi wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin da ya kamata a ce shi ma yana kula da su,
kawai sai ya nisanci wannan masallacin. Amma Allah subhanahu wataala yana jarrabawa sai kaga mutum na kokarin me alaka da malamai da masallaci. Kaga mutum wani lokaci ma a kokari yake koyi kiran sallah, duk cikin duka ma Allah ne. Duk dai Allah subhanahu wataala ya tausaya mashi kawai. Lokacin da ladan zai zo masallaci karfe 4:30 zai same shi bakin koba yana jira. Da shi za a bude ma. Sannan har sai ya alaka da ladan har ma sai ya karɓi wani makulli na masallaci. Haka yana budawa, ya ta sallah a ciki, zama abokin masallaci. Yayin da Allah subhanahu wataala ya biya bukata sai ga mutum na baya-baya. Galibi 'yan adam haka ɗabi'a su take. Yawwa. Al-insanu khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua wa idza massahu al-khayru manua illa al-musalli. Amma Allah ya nuna mutanen kirki bayan Allah na kwarai kowace irin wadata suka samu to ba za su bijire ma Allah da dokar shi. To amma shi talauci dama haka yake baya da dadi. Kuma jarabawa ce daga Allah subhanahu wataala. Allah ya maka ne saboda tausayin Allah ya gama ka da shi saboda ka tsaya ka bauta mashi. Domin Allah ya gama ka da wadata kake bauta mai ka shiga uku, ka shiga cikin halin da ba wanda ya sai fitar da kai daga ciki. Domin ka shiga wahala tun daga lokacin da ka bar bautan Allah ka lalace. Kai cikin wahala kake baka sani bane. To saboda tausayin Allah, Allah ta'ala ya san kai irinka ba abin da ke gyara ka sai rishi. Shine abin da zai gyara ka ka tsaya ka bauta ma Allah. Yawwa, kana bautan Allah kana ta kwadai kana ta fatan Allah ya kawo haraka. Allah ce ka tsaya nan kai ta bauta mana kai. Ba wata haraka da zaka ibada zaka yi. Kai kullum kana ta mabarki kana ta jin daɗin cewa Allah zai maido abu ko abin zai zo. Kaga Allah ya soka da alkhairi. Abin duniya ne mai shekaru, duk daɗin ya shekara 50 kana shi. More wannan abu. Shekara 50 kana cikin jin daɗi. In suka wuce baka jin daɗin wannan. Jin daɗin da za ka yi kawai abin naka ne. Amma baka jin daɗin shi a bakinka. Baka jin daɗi a jikinka. Lokacin jin daɗin ya riga ya wuce. Amma in ka bauta ma Allah subhanahu wataala da kyau, kaga abin da yake jiranka ranar alkiyama ya fi abin da ka samu nan duniya. Kuma wanda shi can ba tsufa ba bakin ciki ba takaici. Duk wani abu da zai gurbata ma jin daɗin rayuwa aljanna babu shi. Nan kuma duniya lokaci ke gare shi. Da zarar Allah ta'ala ya jarrabe ka da wata rashin lafiya shikenan. Amma ba talauci bai da daɗi. Duk jarraba ba ta da daɗi, amma kuma ita ce daɗin. Ita ce daɗin inda mun gane girman Allah subhanahu wataala. Amma an kalli tsabar daɗin muke so to daɗin fa yayi wannan. Amma da abin da kaga Allah yayi ma bawansa, yayi mai ne saboda me? Yawwa yayi ma saboda shi yake ganin shi yafi dacewa da kai. Wanda da kai baka san wannan abin, amma Allah subhanahu kaman wato ɗa da mahaifi ne. Zaka ga mahaifi na son ɗan shi amma zai ɗauke shi kai wata makaranta ba cikin gari ba, wani gari makwabcin garinsu ko wata ƙasa ma, ba dan ba ya san shi ba saboda so yake zama wani abu. Mutane suna nan suna ta kallon bai kyauta ba, ya kai shi wani wuri da ba ya da dangi bai da kowa. Shi kuma shi yana nan yana jin zafin rabuwa da shi, ba ku sani ba. Amma so yake yi ya zama wani abu, so yake koyi rayuwa. Domin inda ya kai shi inda za a koya mai tarbiyya ne da ladabi, a bashi ilimi na duniya da na addini, wanda in ya dawo zai zama wata tsaya, wanda in yana nan ba zai samu wannan abu ko ba haka ba. Kamar mahaifi ne samu dan shi ta duka da bulala, ba dan ba ya san shi yake mai haka yawa, saboda ya saita shi
saboda ya gyare ya bar shegantaka. Yana nan yana bugun shi bai jin daɗin abu, amma in ba haka aka yi ba zai gyaru ba. Kamar zinari ne in ka samu ta ka ciro ta daga cikin ƙasa sabuwa, in ka je ka saida ma masu sana'ata masu kasuwanci a kanta, su kuma ba za su yi amfani da ita ba sai sun ɗora ta saman wuta. Kaga dukiya ce amma za a narka ta saman wuta, sai wuta ta wanke duk wani datti da ke gare ta. Ga dukiyar ka ce ba za, amma za ka ɗora ta kan wuta a narke ta, za ka ga ta banzar ta ware, ita kuma ta ƙwaron ga ta nan, kuma dukiyar ka ce kana ji kana gani ka aza ta saman wuta. Me yasa? Saboda in ba haka aka yi ba, tsantsan dukiyar taka ta ƙwarai ba za ta fita ba. To haka Allah ta'ala yake jarraba mu. Dama ita jarrabawa asalinta karfe ne ake ɗorawa akan wuta, shi ake ce ma jarrabawa da larabci alfitna. Allah ya sa mu dace. Amin. La'allahum yatadarra'una ilaina. Allah subhanahu wataala ya ce muna kama su da waɗannan walalin da mawuyacin halin da suke shiga saboda su duko wurin mu. Wa yaljawuna inda shiddati ilaina, kuma su fake a wurin tsanani a wurin mu. Yasa Allah subhanahu wataala to sai ya jarrabe ka da wahalar rayuwa, ba dan komai ba sai saboda ka dawo wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace. Amin. Sai Allah ya ce falawla id ja'ahum ba'suna tadarru. Dan menene lokacin da azaban mu ta zo masu basu duko ba, basu kankan da kai gare mu ba. Walakin qasat qulubuhum, Allah ta'ala ya ce sai zakatan sun bushe. Ai istahjarat. Zukatan nasu sun koma kamar dutse. Sun canza daga zuciya mai tafshi zuwa dutse, shine istahjarat. Ma'ana asbahat hajar ko tahawwalat hajar, sun koma duwatsu. Dutse kuma ka san ai tauri ke gare shi. Fala talinu lil haqq, saboda haka ba ta yin tafshi ga gaskiya. Ma'ana da fara mata gaskiya ba za ta yi laushi ba. Kuma wajibi ne ga musulmi ya zamanto mai laushi lokacin da aka gaya mashi gaskiya. Gaskiya ga ta nan daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah ta'ala ya ce abin da yasa suka yi haka saboda zukatansu sun kekashi, sun yi tauri. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaydan ya kawata musu abin da suka zamanto suna aikatawa. Fa dhannu anna ma hum alaihi dinul haqq, sai suka yi zaton cewa abin da suke akan shi shine addinin gaskiya. Saboda kawatawan shaidan ne zai kawata ma addini, shi ya kawata ma kafirai. Bautar gumaka da suke yi ya nuna masu cewa abu ne kyakkyawa, me ke cikin kyawun bauta ma wani Allah subhanahu wataala, in ba dan kawatawa shaidan ba. A ce Allahn ka ne bai iya gusa sai ka gusa shi, Allahn ka ne idan ya faɗo bai iya tashi sai ka ɗaga shi. Dan Allah wani burgewa ke akwai a ciki? Allahn ka ne ba, wanda kana tunanin shi ke ma, amma kuma ga ya faɗi ya kasa ta da kanshi. Ya yi ƙura, ya yi datti, bai iya shafe makanshi wannan ƙuran da datti saboda Allah. Akwai abin burgewa a ciki? Sai ka zo ka shafe mashi, ka goge mashi, ashe kai ka fi shi. To amma saboda shaidan yana kawata ma mutane mugayen ayyukansu. Afaman zuyyina lahu su'u amali fara'ahu hasana, inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat, inna Allah alimun bima yasna'un. Haka abin yake. To saboda haka da shaidan ya kawata musu abinda suke aikatawa, sai suka yi zaton cewa lalle abinda suke akan shi shine addinin gaskiya. Wa tamatta'u fi batilihim, sai suka more suka ji dadi a cikin bannar da suke yi. Burhatan min zaman, wani lokaci daga cikin lokuta, ma'ana wani dan kankanin lokaci ta duniya dama yau wani lokaci ne dan kadan, wanda an tambayi ma kafirai kam labithtum fil ardi adad sinin qalu labithna yawman. Gaba ɗaya ma shekaru suka yi masu yawa, amma za su ce wayi ne dai suka yi.
ita duniya to dama haka take. Duk yanda ka dade a cikin ta da ka mutu to kamar baka zauna a cikin ta. Shikenan saboda mi an bar ganin ka bar ganin mutane. Komi aka tuno ba za a ganka ba, shikenan ka riga ka wuce. To ta zaman to kamar wuni ɗaya ce kawai, kamar yau ka taba ganin mutum ne shikenan. Kuma ya tafi wa ƙara ganin shi. walaiba bi qulubihim shaitan walaiba bi uqulihim shaitan, kuma shaitan yayi wasa da hankulansu, ya rena su, idan ya wulakantar da su, ya kaskantar da su, ya mai da hankulansu na mahaukata. In ba haka ba ya za ka zanki bauta ma abinda kai ka sassaka shi kuma ka koma kana bauta mashi? Ka duba ka gani yadda shaitan ya kawata ma mutane bautar wani Allah ta'ala, har sai da mutum ya kasance gabin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam dabino. Mutum zai daka dabino ya dame shi, ya dake shi, ya kullin shi, sai ya hoton gunki da shi, sai ya aje kuma ya koma yana kai ku kwaba abin nan, kai aikin kai kuma ka koma kana ka bani kaza ka bani. Mutum ya ce in yayi bai samu abin ba sai ya zo ya canja dabino. Saboda Allah kenan ba ya wasa da hankulansu ba. Komi sai mutum ya mai da shi Allah ne, kuma ka dawo kana kuka kana roƙon shi. An yi gunkin da lokacin farkon bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun karanta nan a cikin siratu sahaba ko mun karanta nan cewa an yi wani lokaci wanda farkon bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, akwai wasu matasa da suke ɗauke gunkin wani tsoho su kai cikin kwandon shara su yadda. In ya zo bai gani ba sai a ce ma ya an ga gunkin shi cikin kwandon shara, sai je ya ɗauko. Sai da aka yi na biyu na uku ya ce in aka ƙara ɗauke ka baka hana kanka ba ni ƙara bauta maka. Kuma haka aka yi. Da ya zo ya sake samun shi can dai ya je mai faɗa ya ce to ni fa da ni da kai shi kenan. Kaga wannan duk babu hankali a ciki. Kuma mutane suna cikin zaman lafiyarsu suna bauta ma Allah shi kadai. Wani mutum da ake ce ma Amr ibn Luhai al-Khuzai, shi ya je tono wasu gumaka waɗanda sun dade. Daɗaɗɗun gumaka ne ya kwaso da ya rarraba su, da yasa aka yi hotunan su, aka yi ta yin kwafin su ana rarraba wa mutane. Tsakanin Makka tsakanin ina aka yi ta rabawa, a kowane gida sai da ya waye gari akwai gunki a cikin shi. Ma gabanin yayi wannan aikan mutane gaba ɗaya ba su san su bauta mu kowa ba sai Allah. Kawai shi yazo ya nuna masa ai waɗannan waliyan Allah ne, makusantan Allah ne, ku bauta musu su kuma su isar da bautar ku ga Allah. Daga nan bai lalata mutane komai. Kasa wannan mutumin ya shiga uku ranar alkiyama. Iza manzo Allah ya ce na gan shi yana jan ƴan cikin shi cikin wuta. Ƴan cikin shi gaba ɗaya ya jirru qusabahu fin nar, yana jan ƴan cikin shi gaba ɗaya rakwacam sun zubi ke yana jan su a cikin wuta. Allah ya kiyaye. Amin. Allah ya ce falamma nasu, yayin da suka manta ma dhukkiru bihi, abinda aka tunatar da su da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, Allah ya ce mun bude musu kofofin dukkan komi gaba ɗaya min ad-dunya, na duniya. Wato sun manta da dokokin Allah subhanahu wataala, sun manta su bauta ma Allah, kuma sai Allah ya buda musu duniya. Wa ladzatiha, da kuma jin dadin duniya. Wa ghafalatiha, da kuma rabkana ta duniya, daukan hankalin duniya duka Allah ta'ala ya bude musu. Ashe in kaga mutum Allah subhanahu wataala ya bashi duniya kuma shi ba mutumin kirki ba, to Allah ta'ala yana mai talala ne. Allah subhanahu wata'ala ya mai ne saboda a nuna ma duniya abinda aka bashi ba komai bane wurin Allah. To in ba haka ba, mutumin da ya kangare ya bujire ma dokokin Allah subhanahu wata'ala kuma Allah ya bashi, kai ka san ba dan banzan Allah subhanahu wata'ala ya wannan aikin ba. Sun kibe doka Allah, amma Allah ta'ala sai ya buɗa musu duniya. Ga ta nan duk abin da suka nema suna samu, jin daɗi ga yana. Dukiya ga ta nan an rasa abin da za a yi da ita. Kamar kasashen arna din nan na turawa, kaga ba su bauta ma Allah,
galibin su ma daga nan ne muke musu kallon wato kiristoci ne, ba kowa ke kirista cikin su, kuma ko kiristocin ma a cikin su ba kowa ne ya damu da ibadar ta kiristancin ba. Saboda haka tsabagen rayuwa ne gaban su kawai, mafi yawan suna ganin babu wani Allah ba, saboda jin daɗin duniyan, saboda ba su da matsalan komai a rayuwa. Amma kuma a haka za ka ganin mutum ya ɗirke kai shi da bindiga. Ka zo ka iske gidan shi sai ka yi mamaki, me aka yi, me faru, me yasa za ka kashe kanka? Duk wannan jin daɗin saboda bai da addini, saboda babu wani Allah da ya sa gaba na gaskiya da yake bauta. Damuwa ko yaya take kawai sai mutum ya kashe kanshi, ko mutum ya sha magani, ya samu ƙwayoyin magani kamar ƙwara 20 ko 30 kawai ya tamme ya haɗi, kenan sai mutum ya mutu. To mutum bai da matsala komi, amma babban matsala a batini ita ce ba a bauta ma Allah. Amma duniya ga ta nan, ba ɓarayi, ba 'yan fashi, ba ka tsoron komai a rayuwarka. Mutum zai iya barin gidan shi bure hasami, ba wanda zai shigowa. To kowa yana da aiki, kowa yana da abin yi. Mutum zai bar motar shi kofar gida da kinta a ciki, da makulli a ciki, kuma ka zo da safe ka iske mutu. Mutane da yawa za ka ganin suna da gidaje, gidajen ba su da katanga, kawai gidaje ne a hili, ga sunan an yi su da yawa, amma babu wani wanda zai ketara ma gida, babu wani wanda zai ɗauke ma abin hanka, don da abin da kake da shi kowa mana da shi, da abin more rayuwa kowa ya fi ƙarfin shi. Mu kuma ƙasashenmu, saboda har yanzu rayuwa ta ƙi daidaituwa, har yanzu wayansu ne ke rayuwa suna wahala. Kamar yawancin ƙasashen larabawa ne, babu wani abinci ko wani sutura da zai burge mutum, dan wani ya sa wani ya zange kallon shi ma yaushe za a yi sa wannan, dan an wuce wurin. Babu wani abinci da ya fi ƙarfin talaka. Abincin da za a ci wanda a ce shi ne abinci mai daɗi, to talakan da ya fi kowa talauci yana iya cin shi. Kaga dai Sudan ƙasa ce ta talakawa cikin ƙasashen Laraba, amma Allah ya musu zuciya, suna da kishi al'ummarsu. To ko su ba a irin wannan rayuwa, ko su za ka ga babu wani abu da za ka ga talaka ya yi zaune yana tunanin wai yaushe za a cin wani abu mai daɗi. Mutum za ka tadda ya kasa 'yan kayan miyan shaka bakin hanya yana sai da 'yan kaɗan ne, amma idan ya tashi kai zai tattara kayan ya rufe ya shiga cikin restoran mai kyau, to abinci, saboda abincin ba tsada gare shi ba, duk an sauƙaƙa komi. Duk kyawar restoran ka shiga cikin ta arha gare ta, da dala 100 ka sai ka ci abinci ka koshi, kuma mai kyau za a baka, ba wani abinci wai irin wannan gafara mahukaci ba, abinci kyakkyawa. To saboda haka kenan Allah subhanahu wataala yakan shimfiɗa mu mutane duniya a sakamakon sun saba ma Allah subhanahu wataala, dan Allah subhanahu wataala ya ƙara tsayar da hujja a kansu. Sai Allah ta'ala ya ba su duniya, shimfiɗa musu ita da daɗinta da komai. Kadi ba kasashen Turawa lokaci ake baka na hawan motar kafa, in ya kai wani lokaci dole ka kai ta kashi ka sake wada, domin kar ka gurɓata masa yanayi. Kuma ba su bauta ma Allah, kuma suke sana'anta mana motocin su kawo mun. Duk wani abu na moriyar rayuwa su ne ke mana shi. To ka san ba dan banza Allah ya haka nan, ba dan ba su da wata gaskiya, saboda ba su bauta ma Allah. Domin gaskiya shine ka bauta ma Allah. Duk gaskiyar ka ta mu'amala, in dai ba ka bauta ma Allah to kai banza. Babban abu shine ka bauta ma Allah kuma kai gaskiya cikin mu'amala.
su suna da wannan kokarin na kamanta gaskiya a wurin hudodi da mu'amaloli, sai dai ba su da gaskiyar bauta ma Allah. Mu ko muna da gaskiyar bauta Allah, amma ba mu da gaskiyar mu'amala. Ko ba haka muke ba? Ba mu da gaskiyar mu'amala, ba mu son junanmu, ba mu kaunar junanmu, kowa ta kan sheke. So kuma ba haka suke rayuwa ba. Ga bautan Allah muna yi, muna haɗuwa kowane lokaci a masallaci, amma wani bai damu da wani a cikin rayuwa ba. Kuma mu damu da yin gaskiya cikin mu'amalolin da muke na cinikayya ba tsakaninmu. Ko ba haka ba? Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya jarrabe mu da mu ma irin rayuwar tamu. Muna bauta ma Allah, abinda muke na bautan Allah subhanahu wataala ya fi karfin gaskiyar da kafirai suke. Kuma su kafirai suna samun moriyar rayuwa saboda suna mayar da hankalinsu a wurin rayuwar. Mu kuma ba mu mayar da hankalin mu wurin rayuwa. Kuma su sun yi ƙoƙarin wayar da kansu game da kowa ya tashi ya aiki, kowa ya tashi ya kawo gudunmuwar shi. Mu kuma babu wannan. Har yanzu muna da tunanin wane zai mu, wane mai girma, wane mai matsayi kaza, wane attajiri kaza shi je mana. Har yanzu muna da irin wannan tunanin. To dole sai mun cire wannan tunanin, sa'an nan mu rabu da wahala. Kowa ya tashi ya kawo gudunmuwar shi. Kowa kusa ne a cikin ƙasa ba. Kowa akwai irin gudunmuwar da zai kawo da rawar da zai takawa domin ƙasar shi ta canza. Amma har yanzu wannan tunanin ya ƙi fita daga cikin rayuwa. Har yanzu muna ganin laifin abokananmu, amannanmu, ɗan uwanmu suna da sun hana mu. To su waye ba su? Dan me kai ma ba za ka tashi ka nema ba? Ka bar su da haƙƙin da Allah ya ɗora musu ba su baka ba. Ka bar su da Allah, Allah zai kama su, zai shaƙe su. Kai ta kanka kawai, ka je kai ma ka nema. Ka bar damuwa da kowa, ka bar yin haushin kowa. Domin su ma ba wani ne suka ji haushi ya ce kai ku ansa ba. Su ma tashi suka yi ta wahala. Amma duk da haka nan Allah ya ce fa su kula da dangi, su kula da ƴan uwansu, su kula da duk wani wanda yake gajiyayye su taimaka mashi, wanda bai taimaka ba shi ya sani. Allah ta'ala ba zai taimake ka, ba zai tambaye ka wani ba me yasa bai baka ba. Shi za a tambaya me yasa bai baka ba. To kaga su sun cire ma kansu tunanin wani ya baka, wani ya ma hanya, wani kowa tashi yake nema. Yasa suka gina rayuwarsu. To mu ma ba yadda za a yi, dole sai mun zamanto kamar su. Domin dama Allah subhanahu wataala bai ce mu rataye da kowa ba, bai ce mu jarabtu da abin wani ba. Kawai Allah ta'ala ce mu jarabtu da kayan shi. Mu tashi mu nema Allah subhanahu wataala shine mai barwa, sai muna wallazi ja'ala lakum al-ardha dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Har yanzu muna da abubuwa suna nan a cikin tunaninmu. Har yanzu muna da tunanin mun san waye fi kuɗi a garin nan. Kuma ƙarya ce ba mu sani ba. Saboda mu shiga cikin wurin ajiyar kuɗin shi a banki muka ga nawa ya mallaka. Amma sai mu zo mu mun sani. Wani billahi in ka kawo mai Qur'ani sai ya rantsuwa wane ya fi kowa kuɗi garin nan. Ya rantse da Alƙur'ani. Kuma da za a bayyana masa ba haka bane to ya za yi. Ba gaira ba sai mu shiga cikin sabgar da ba ta mu. Har yanzu muna tunanin wani in ya wuce mu ce mashi Allah ya isa. Ya zo ya wuce da mota kyakkyawa gabanmu, Allah ya isa ba mu yafi. Saboda yana da kuɗi ya hana mu. Har yanzu muna da wannan tunanin, akwai masu irin wannan tunani a cikin. Kaga dole mu rabu da irin wannan tunanin, in muna so mu rabu da wahala. Allah ya raba mu da ita. Amin. Allah ta'ala ce hatta idza farihu bima utu, a lokacin da suka yi alfahari, suka yi kuri da takama da abin da aka ba su na duniya da jin daɗin ta, akhadnahum baghta, Allah ya ce kawai sai muka kama su kwatsam, ba zato ba tsammani.
fa idahum mublisun, Allah ya ce sai ga su sun fidda sun yanke kamna min kulli khair, ai suna sun yanke kamna min kulli khairin daga dukkan wani alkhairi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala wasu shekaru ya kama kasashen turawa lokacin da duniya ta girgiza, tattalin arziki ya nemi ya lalace, suke kera kuɗi, suke da kamfanin nuka, amma Allah ta'ala saboda shine mai bayarwa, Allah ya jarrabe su. Sai mutum ya tara iyalin shi da matar shi da ɗan shi biyu ko uku, rayuwar nan ta ishe ni. Kuma duk wannan wahalar da suka sha ba saboda su wasu taba ganin irin ta ba, sun fi wasu mawadatan mu jin daɗi. Wanda yake cikin wannan wahalar zai kashe kanshi da 'ya'yan shi da matar shi, ya fi wasu mawadatan mu jin daɗi a yanayin da yake ciki, yanayin ma na jarabawa, saboda bai rasa ci bai rasa sha ba, abin da ake samu ne ya rage. Ma zai ce ya kuka ga ita matar ce a irin wannan rayuwar mai amfanin ta, ku 'ya'ya su ma su ce amma duk mu mutu mu huta. Kawai zai same dim ya halbe su, dim ita ma ya halbe ta, shi ma ya halba kanshi. Sai kwana biyu an ji gidansa yana wari, sun kumbura sun fashe, sannan a zo a duba a ga menene, ashe sun mutu. Gawawwaki ne ga sunan guda uku ko guda hudu ko guda biyar suna ta wari, sakamakon abin da bai kai kawo saboda babu imani da Allah. Ba san munan ba, mun daɗe, mu ba mata ba shiga cikin wannan rayuwar bai daɗi ba. Mu ban mata ba shiga cikin ta ba, mu cikin wahala muke. Amma saboda mun yarda da Allah ne ya jarrabe mu da wannan wahalar, daɗi muke shi. Ba mu taɓa yajin aikin sallah ba, ko yajin aikin azumi ba, ko yajin aikin zuwa aikin hajji ko umara ba, ko yajin aikin kyautata ma iyali, ko yajin aikin zikirin Allah ko karatu ko zuwa wurin wa'azi. Babu wani yanayi da muka shiga na kunci da maci da wahala wanda kowa ce ba zuwa wurin wa'azi. Mutum zai je da yunwa da kishirwa da talauci, bai da ko sisi aljihun shi, amma zai je makaranta ya zanna. Ka gani? Mu ba mu shiga cikin yanayin da suka shiga, amma su sun shiga cikin yanayi wani wanda ba su taɓa tunanin irin shi ba, suna ta kashe kansu. To shine Allah ta'ala ya ce kawai sai muka kama su bayan mun bude musu duniya din, shikenan sai ga hankali ya tashi, kuma sun yanke kamna daga samun duk wani, daga dukkan wani alkhairi. Wa hada shaddu ma yakunu min al-azab. Malam yace wannan shine mafi tsananin abin da yake kasancewa na azaba, an yukhadhu ala ghirra, a kama su ba tare da misali ba, a kama su a karrab kana, sun shagaltu da duniya sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da wahala. Bana Allah ta'ala ya kama ka kwatsam, yana daga cikin azaba mai tsanani. Bana aka kama ka kwatsam, abin ne gaba ɗaya za a lalata maka, ba wai sannu ba, kana ganin abin na sha ba, kawai tashi aka yi, kawai tattalin arziki ya lalace rana ɗaya, kawai Allah ya bayyana ya lalace. Ba wani abu ne da ake tabi sannu ba yana kiyawa, sannu ana ta ganin kubcewar shi, ba a rana ɗaya kawai Allah ya ce to komai ya lalace. Wa ghafla, kuma Allah ta'ala ya kama su a cikin rabkana. Wa tumanina, suna cikin natsuwa. Li yakuna shadda uqubatihim, domin ya zamanto mafi tsanani ga uqubarsu. Wa azama li musibatihim, kuma ya zamanto mafi girma ga jarrabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Wallahu ta'ala lokacin kiran sallah ya ma wuce. Kiran sallah. Bismillah wala. Allah ta'ala ya ce fa quti'a dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wa quti'a, Allah ce sai aka yanke dabiru bayan alqaumi, mutane alladhina zalamu, wadanda suka yi zalunci, ai istulimu bil azab, an shafe su da azaba, an yanke su, an dakatar da su gaba ɗaya, an kawo ƙarshen su. Wa taqatta'at bihim al asbab, kuma sabubba da sun yanke da su gaba ɗaya, mana da hanyoyi sun kare, an kawo ƙarshen su ya zo, labarin su ya riga ya wuce.
walhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah mahalicin kowa da komi, ala ma qadahu, abisa abinda Allah ta'ala ya hukunta shi, wa qaddarahu, abisa abinda Allah subhanahu wataala ya kaddara shi. Mana da abinda Allah subhanahu wataala ya yi to Allah abin yabo ne, Allah abin godiya ne. Abinda ya hukunta ma marar daɗi, abinda ya hukunta ma mai daɗi, abinda ya kaddara ma marar daɗi ko mai daɗi, wajibinka ne ka gode ma Allah subhanahu wataala. Da godiya Allah ya zama wajibi. An ce ko mutum yana bakin kura, yauwa, kana bakin kura ba ta yi da canye ka ba, da kana cikin jarabawa, kana cikin kaddara Allah marar daɗi, sai kai ta godiya. Ba mamaki godiyarka ta sa wurin ta sake ka, ba kai ta wayo wayo kai ta kara ba, kai ta godiya ga Allah. Sai dai da wahala ne, akwai wahala mutum na cikin bakin kura ya zanki godiya, mai ma ya tuna godiyan ai, ko ba haka ba. Min halakil mukaththibin, na halakan waɗanda suka karyata Allah subhanahu wataala. Fa inna bidhalika tatabayyanu ayatuhu, domin da haka ne ayoyin Allah subhanahu wataala suke fitowa ga hili. Wa ikramuhu, karramawan Allah take bayyana li awliyaihi ga waliyan Allah. Wal aqibatu lit taqwa, wal aqibatu lil muttaqin, innal aqibata lil muttaqin. Karshe mai kyau na masu tsoron Allah. Wa yahanatu li adaihi, da kuma wulakantar wadda Allah yake mamakiyansa, da hallakarwa take bayyana. Kamar yadda Allah ya karrama annabi Musa da waɗanda suka yi imani da shi, kuma Allah ya kaskantar ya wulakantar da Fir'auna da waɗanda suka goyi bayan shi. Wa sadaqa ma ja'at bihi al-mursalun, kuma abinda manzanni suka zo da shi yayi gaskiya. Ko sidqu ma ja'at bihi al-mursalun, gaskiya abinda manzanni suka zo da shi ya tabbata. Cewa manzanni su ne masu gaskiya, domin Allah ta'ala ya tseratar da su. Kadiba kaga ruwan teku ne ba, Allah subhanahu wataala ya sa Allah ya bude shi, annabi Musa ya shiga ya ratsa, babu wata hanya wanda za a ketare wannan ruwan tekun sai dai yadda Allah ya yi din. Sai Allah subhanahu wataala ya ce tekun ta bude, annabi Musa da mutane suka wuce. Su Fir'auna sun biyo bayan su, suna zuwa suka same su ga su can suna neman fita daga ciki, suka ce mu shiga mu bi su. Suna fita Allah ya ce a game ruwan. Kaga ya nuna manzanni masu gaskiya ne. Fir'auna kuma ya zama tokatan makaryaci. To ka duba kuma kaga yadda Allah ya ma annabi Nuh. Allah ta'ala ya aiko ruwan da suka shafe duniya. Kuma babu wanda ya tsira ya kukuta daga azabar wannan ruwan sai wanda ya imani da annabi Nuh alaihi. Ko ina ruwa ne. Amma Allah ta'ala ya ce ma annabi Nuh alaihi salam, ga jirgi nan ka shiga ciki, wanda ka kera din nan, to ku shiga a ciki. Wannan jirgin na ruwa babu abin da ruwan za su yi mashi. Yayi kamar zai juyawa, ina ba zai juya ba. Yayi haka igiyar ruwa ta daga shi kamar zai juye kewa, ya dawo daidai. Allah ta'ala ya ce ruwa kar ku taba waɗannan, amma duk wanda ba su ba ku hallaka mana su kawai. Kuma haka aka yi. Sai ga annabi Nuhu ya dare daga ruwan sun shanye, kowa ya hallaka cikin waɗanda suke karyata shi. Ba yana nuna cewa manzanni sun yi gaskiya ba. Iska Allah ya aika ma adawa, iskan da take ɗaukan mutane, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tare illa masakinahum kadhalika najzi al-qawm al-mujrimin. Iska Allah ya aiko ma duniya, iska wanda yake ba irin iskan da ake ba a kada shi awa ɗaya awa biyu kuma ya kwanta ba. A wannan iska ne sai da ya kwana 7 da yini ɗaya. sakharaha alaihim 7 layali wa 8 ayamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin qawiya. Iska ne ko ina shine, amma Allah ta'ala ya ce kakki taba annabi Hud, kakki taba waɗanda suka yi imani da shi, bata taba su ba. Tsawa Allah ya aiko ma Samudawa, tsawa ta ƙara. Allah ya ce kowa ya ji ta wanda bai imani da ni ba, amma wanda ya imani da ni
kai ya ji wannan ƙarai. Duk wanda ya ji sai ya suke, sai ya suma, sai ya mutu. Ga abin da aka yi ma mutanen annabi Lut waɗanda suka karyata shi. Allah ya juyi, Allah ya ce su bar garin, juya garin za a yi. Duk wannan yana nuna gaskiya annabawa da manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiki. Allah ya zarta mu da koyi da su. Insha Allah ta'ala ya ce qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah yatikum bih انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. يخبر تعالى ما لا يتي الله ينبار الأباري أتكم وانا آية كما أنه هو المنفرد cewa Allah kamar yanda yake shine mai kadaita bi khalqil ashiya'i da halittan abubuwa wa tadbiriha da kuma juya su. Fa innahu al-munfarid bil wahdaniyyati, Allah shine mai kadaita da ainihi kadaici, shine ahad al-wahid, shine daya kuma shine makadaici. Muna ganewa ko? Sannan kuma Allah wal ilahiyya shine mai kadaita da bauta, ba bauta mu kowa sai shi. Wa qala ta'ala ce qul ara'aytum, ka fada musu cewa ku bani labari in akhadha Allahu sam'akum, idan Allah subhanahu wataala ya kame jinku wa bisarakum da kuma ganinku wa khatama ala qulubikum kuma Allah subhanahu wataala ya daure zukatanku fa baqitum sai kuka kasance kuka wanzu bila sam'in ba ku ji wala basarin kuma babu gani wala aqlin kuma babu hankali. Man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih, wani abun bauta ne wanda ba Allah ba da zai zo muku da wannan abin da Allah ya rike muku. Fa idza lam yakun ghayru Allah fa idza lam yakun ghayru Allah yati bi dhalika, idan wani Allah bai kasance zai zo da wannan ba. Walima abattum ma'ahu, to dan me kuka bauta ma tare da Allah man la qudrata lahu ala shay, wanda bai da iko akan komai illa idza sha'ahu Allah, sai dai idan Allah ya so abu. Dan me kuke bauta ma wani Allah wanda ba abin da yake so sai in Allah ya so abu. Wa da min adillati tauhid, mala yace wannan ɗaya daga cikin dalilan tauhidi. Wa butlani shirk, kuma yana daga cikin dalilan da suke nuna shirka ƙarya ne. Wa lihaza qala, da haka Allah ta'ala yace unzur kayfa nusarrifu al-ayat ay nunawwi'uha, ku duba ku gani ko ka duba ka gani yadda muke caccanza ayoyi, yadda muke zuwa da su nau'i nau'i. Wa nati biha fi kulli fan, kuma muna zuwa da ita aya din ko su ayoyin a cikin kowane ilimi, a cikin kowane fanni, a cikin kowane fage. A ko ina Allah ta'ala yana nuna ayishi, ko ina, a cikin dadi, a cikin wahala, ko ina Allah subhanahu wataala yana nuna ayoyin shi. A cikin ilimin kimiyya da fasaha, ilimin zamani, nan ma Allah ta'ala yana bayyana ayoyin shi. A cikin aikin kafinta, a cikin aikin mai gyaran mashin, mai gyaran mota, a cikin aikin magini, tela, mai ɗinka kayan maza ko na mata, a cikin kasuwancin ka da kake, ko menene Allah subhanahu wataala yana bayyana ayoyi. Sai dai ayoyin za su zo su wuce, ya murnuna alaiha wa hum anha mu'ridun. Mutane ba su ganewa, ba za ka gane komai ba, za ka, saboda hankalinka ba wurin Allah yake ba. Amma Allah ta'ala ya ce dama sai ya bayyana ayoyin shi cikin komai. Wa li tadabburi al-haqq ko wa li nuril al-haqq, dan mu haskaka gaskiya, shi yasa muke yin haka. Wa tatabayyanu sabilul mujrimin, saboda kuma hanyar makaryata ta fito karara. Thumma hum, wannan su mutane ma hadal bayani tamu, tare da wannan cikakken bayanin, yasdifuna an ayatin lahi, suna hinjirewa daga ayoyin Allah, suna bijirewa. Wa yu'riduna ana, suna kauda kansu daga barin ayoyin Allah subhanahu wataala, wanda ya kamata a ce fi kulli shay'in lahu ayat tadullu ala annahu wahid. Cikin komai akwai alamar da take nuna Allah ta'ala shi kadai ne. Komai, kowane abu
komi ha kan ka tsaya kana tunanin ko menene ma an kai tunani to yana nuna Allah shi kadai ne. Allah ya kara mana imani, Allah ya kara mana tauhidi, Allah subhanahu wataala ya kara mana ilimi, ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Mabukata Allah subhanahu wataala ka biya mana bukatun mu gaba daya, Allah ka shafe mana hawayen mu, Allah subhanahu wataala ka kawo mana karshen duk wata wahala da muke cikin ta. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin kasashen mu, ka raba mu da duk wata wahala ya Allah. Allah ka raba mu da talauci da yunwa, Allah ka ba mu arziki da wadata, Allah ka kara mana son junan mu ya Allah, ka kara mana haɗin kai a tsakanin mu ya Allah. Allah ka shirya matasan mu samarin su da ƴan matan su ya Allah, Allah ka raba su da lalacewa, duk kyawawan halaye Allah ka hada su da su ya Allah, duk mugayen halaye Allah ka raba su da su, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, marigayen mu Allah ka jikan su da gafara da rahma, waɗanda suke kula da karatun nan da muke Allah subhanahu wataala ka saka musu da alkhairi, waɗanda suke sauraron mu suke kallon mu daga nesa daga kasashe daban-daban Allah subhanahu wataala ka saka musu da alkhairi, bukatun su Allah ka biya musu su, Allah ta'ala ka samu kari da duniya lafiya, Allah ka samu cika da imani. Ilimin da muke nema Allah ka sa amfani mu duniya, amfani mu ranar lahira. Allah ka sa mana jagorin shiga gidan aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد ما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.